san ina nake son ki, san ina soyayya ki ta kwandame ta adamance zuciyata ta nan nade da ciki da waje. Na mugun san ki, ban taba jin ina son wata halitta a duniya ba iwayarta nake son ki. Takaici ne shiga zuciyata, i kasa fita, na kasa mantawa da cin amanar da kika yi min da kika bari aka raba ni da ke. Ba mu rabu ba masoyi, ko mutuwa ne muna tare da kai. To kin mutu kuma fatalwa yaki kika mutu da kin mutu gaba ɗaya kenan. Ina aka taba soyayya da matacci da rayayye. Je ga cikin cekokin mutu kina rayan ma aka raba mata ki. Ni da ni ne ko me za a ta duniyan nan ni ba zan yarda a raba ni ba. Wani abu ne ba ce a kaina ba a kanki na rabuwa da ke sai da kika ga kuɗi kika dalanki kika bari aka raba mata ke sai kin magana ki ce babu. To tashi mu je kai wanka. Ba ji da aiki kullum. A idan nan take ai yanzu tana nan wanka ai ta yin wanka. Sai ji ni da wanka na to ba wani wankan da zan kare. To ai idan kai wankan zaka ji daɗi. Haji zan yi wanka. To tashi mu je. Sai na zuba watu zan wanka. Saboda akwai wani abu da tura suke cewa ATP, adana central phosphate. Shi wannan ATP da kika ga an ce adana central phosphate wani abu ne a cikin sallin dan adam da yake kambatin dan watu. In baka ci ba zan da. To bari in jira ka a ciki. Dai ki fara shiga ki. Sai ka shigo.